wannan litinin ake rantsar da sabon shugaban ƙasar Liberia, Joseph Boakai, bayan nasarar da ya samu a zaben da aka gudanar, inda ya kayar da shugaba George Weah mai barin gado mai shekaru 79 da haihuwa. Sabon shugaba Boakai da karamar tazara ya lashe zaben na watan Nuwamba zagaye na biyu, inda ya samu wa'adin mulki na shekaru 6. Shi dai Boakai ya shafe shekaru 40 a harkokin siyasar ƙasar ta Liberia da ke yankin yammacin Afirka, inda ya rike mukamai da suka hada da mataimakin shugaban ƙasa na tsawon shekaru 12 daga shekara ta 2006 zuwa shekara ta 2018 karkashin tsohuwar shugaban ƙasar Ellen Johnson Sirleaf, wadda ta kasance mace ta farko da aka zaɓa kan madafun ikon ƙasar. Sabon shugaban ƙasar ta Liberia yana da jan aikin yaƙi da talauci da cin hanci da rashawa, kamar yadda ya yi alkawari lokacin yaƙin neman zaɓe. Ƙasashen Iran da Pakistan sun bayyana mayar da jakadu da aka janye tsakanin ƙasashen biyu bayan takun saƙa da aka samu, sannan ƙasashen sun amince da matakan rage zaman tankiya da ake samu tsakaninsu sakamakon harbin makamai da suka yi wa juna a bangarorin biyu a makon da ya gabata. Shi kansa Hussein Amir Abdullahian, ministan harkokin wajen ƙasashen waje na Iran, ya bayyana shirin kai ziyara zuwa Pakistan a ƙarshen wannan wata na Janairu sakamakon goron gayyata da ya samu daga takwaransa Jalil Abbas Jilani, kamar yadda wata sanarwa ta tabbatar a wannan litinin. A cikin makon da ya gabata dai aka janye jakadun kasashen na Iran da Pakistan, inda kowanne koma gida, saboda a makon jiya Iran ta harba makami zuwa cikin Pakistan, ita kuma ta mayar da martani. Kowane bangare ya ce ya yi haka ne saboda tsageru masu laɓewa suna kai hare-hare tsallaken iyaka. A wannan litinin majalisar zartaswar kasar China ta bayyana ɗaukan tsauraran matakai domin tabbatar da daidaiton harkokin kasuwanci da samar da ƙwarin gwiwa ga masu zuba jari. Tashar talabijin ta kasar ta ruwaito Firaminista Li Qiang yana bayyana ɗaukan matakan bayan taron da ya jagoranta. Lokacin taron majalisar zartaswar ta China an kuma amince da matakin na matsakaici da dogon lokaci domin ƙarfafa zuba jari a ƙasar. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Fiye da mutane 40 zartarewar ƙasa ta binne a yankin kudu maso yammacin ƙasar China na Yunnan, inda tuni aka gano gawawwakin wasu mutanen 8, yayin da masu aikin agaji ke ci gaba da neman masu sauran numfashi. Mahukunta sun kuma kwashe fiye da mutane 200 daga wurin da aka samu zabtarewar kasar. Tuni shugaba Xi Jinping na kasar ta China ya ba da umarnin ganin ma'aikatan agaji sun yi duk abin da za su yi domin ceto mutanen da kasar ta binne da ransu. Guguwa mai ƙarfi da aka samu a Birtaniya ta janyo katsewar wutar lantarki ga dubban mutane a sassan kasar gami da Ireland. Guguwar mai tafiyar mil 99 cikin sa'a guda ta janyo asarar mai yawa da tumbuke bishiyoyi a sassan kasar. Kimanin mutane 40,000 suka rasa wutar lantarki a sassan Birtaniya sakamakon wannan guguwa da ta ratsa wasu sassa na kasar. Masu sauraro gaba ɗaya da aka maka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu saki kuma gare ka Musa Tijjani Ahmed. To madalla gaida Suleiman Babayo da ya karanto mana labaran duniya. DW harkokin yau. A rahotannin mu yau za ku ji cewa a kwanakin ƙarshen makon da ya gabata daban-dabatar mutane ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da manufofin wato jam'iyyar AfD ta masu aƙidar kyamar baki a Jamus. Akwai mu da shirin labarin wasanni har ma da shirin noma da raya ƙasa da wasikun ko masu sauraro, amma kafin sannan za mu fara daga tarayyar Najeriya. Akalla barayin daji 29 ne dai wata sabuwar rundunar 'yan sanda ta musamman suka cafke a cikin makon da ya shuɗe a Abuja, tarayyar Najeriya, duk da cewa ana daga ayar tambaya kan ina kudaden da suke karba daga hannun iyalan waɗanda suka yi garkuwa da su, wato suke zararewa domin neman kuɗin fansa. Obala Musa na da ci gaban wannan rahoto. Da wani abu ne ke nuna alamun karuwar nasara ta jami'an tsaron tarayyar Najeriya da ke fuskantar ƙari bisa matsin lamba ta 'yan ƙasar a halin yanzu.
to sai dai kuma duk da ikirarin biyan kudaden fansa bangare na iyalan kamamman man tari na makamai babu alamun kofi cika bangaren barayin dajin da ke a hannu a yanzu. Miliyan kusan 700 ne dai alaga misali aka nema, kuma iyayen wasu 'yan matan da aka kama a nan Abuja suka ce sun bayar da wani kaso a ciki kafin kaiwa ga sakin 'ya'yansu cikin karshen mako. Ana dai kallon karuwa ta sallaɓewa miliyoyin nairori na kudaden fansar da ake kai su a daji, amma kuma daga dukkanin alamu suke samun hanyar zuwa cikin birane na kasar. Dokokin hada-hada na bankunan tarayyar Najeriya da sun tanadi mika rahoto na ajiyar da ta naira miliyan 5 a lokaci guda asusun ajiyar mutum daya da naira miliyan 10 asusu na kamfani a bangare na bankunan. Dokokin kuma da daga dukkanin alamu ba sa aiki cikin kasar a halin yanzu, a fadar Kabiru Adamu da ke zan kwararre ga batun tsaro a tarayyar Najeriya. Ba shakka akwai bayanan da ke nuna cewa bankuna suna taimaka ma wannan matsalar. Wani lokaci akan biya wayannan kudaden a bankuna, in bayan an biya kudaden akwai bukata wayanda misali bankunan nan su bayar da goyon baya don a gano shin su wane ne suke harkar nan. To za ka ga yawanci tsarin da ya kamata a bi don sanin wayanda ke da account a banki bankunan ba su bi ba, to ta yadda za a iya sa ido. Abu na biyu shine hanyoyin da suka bari na yadda ake da kudaden. Tsari ya kamata ya zama akwai sa ido ta amfani da na'ura da sauransu. To har yanzu gaskiya wannan ba a gama inganta shi ba tukunna. Akalla bankuna guda biyu ne da aka samu da laifuka na karɓa na kudaden satar al'umma a cikin tarayyar Najeriya, inda ya kasa suke biyan ɗaruruwan miliyon nairori domin samun yanci. Dr. Siraji Yakubu da na zama ƙwararre abin diddigi na kudaden na haramun, kuma ya ce hankalin na bankunan tarayyar Najeriya ya rufe zuwa neman riba maimakon kada bukatu na ƙasar da ke ji a jiki. Banki ya kamata su duba ga wani ya kawo cash transaction cash, to sai a ga ce to ai wannan ta yi wucewa kuɗin nan kuɗin haramun ne, to saka sai su yi rahoto zuwa wajen NFIU saboda su gaba da bincike don kama masu laifi a hukunta su. So akwai hanyoyi da dama, amma bankunan ba su yi, suna kauda kansu daga gaskiya saboda kawai su abinda suke so su samu kuɗi tara a cikin bankunan su ba da bashi su je su anshi riba. Kuɗi da kuɗin talakawa da ya kai ana kuɗi da jinin mutane. Kuma wani tasiri ko kula ta bankunan ke iya yi a ƙoƙarin halasta kuɗaɗen na jini. Ana buƙatar kallon wurare da yawa a cikin neman hanyar bankaro kuɗaɗen na haramun. A fadar Shehu Aliyu da ke zama ƙwararre a cikin harkokin kuɗin ƙasar. Ba bankuna kaɗai ba, za a duba masu POS waɗanda a iya tunaninmu za a iya amfani da su wajen rarraba waɗannan kuɗaɗe kuma a tuttura su inda ake bukata a tuttura su kuma cikin lokaci kankani. Haka kuma banda waɗannan tsari dole ne masu irin kai waɗannan kuɗaɗe bayan sun kai kuɗaɗe a neme su da su samar da bayanai na abubuwan da suka gani da yadda suka kai kuɗaɗen nan, da kuma daɗa kula da tsare-tsaren zirga-zirgar kuɗi wajen fito da su daga bankuna da kuma mai da su cikin bankuna. Ko bayan al'ummar tarayyar Najeriya da ke ji a jiki, neman fansar na kuma dakile kokarin kasar na gayyatar bakin da ke da niyyar zuba jari. Ubala Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya. A wani yanki da ke kudu maso gabashin kasar Senegal, jama'a da dama ne ke yin watsi da ayyukansu musamman noma da kiwo don sadaukar da kansu ga aikin haƙar zinari. Ayyukan da ke jan hankalin wasu 'yan kasashen yankin makwabta domin zuwa cirani a wuraren haƙo ma'adanan. Da yanzu haka kamfanonin waje ke yawan zuwa waɗanda suke gurbata muhallin yankunan ba tare da samar da ababen more rayuwa ba ga al'ummar da ke zaune a wancan yanki. Abdulrahman Hassan na ɗauke da ci gaban rahoto. Haƙar ma'adinai dai a garin Kedogu da ke a kudancin Senegal ba wani sabon abu ne ba, al'ada ce da aka daɗe ana yi tun a shekara ta 2010, wadda har daga sauran ƙasashe irin su Burkina Faso da Mali matasa ke kwararawa zuwa can don yin diga. Jama'a na zuwa yin cirani ne domin samun 'yan kuɗaɗe don yin rayuwa ta gari saboda talauci da yi musu kanta a ƙasashensu. Takanas wasu sukan sallama ga ayyukan da suke yi, ko noma ko kamun kifi ko kasuwanci ko dai wata sana'a ta daban, domin zuwa haƙar zinarin a kudancin Senegal inda ake haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Cikin irin wannan yanayi wasu kamfanoni na ƙasashen waje ke zuwa su girku. Aliyo Sise, mazaunin Faranding, ƙauyen da ke gabar kogin Faleme wanda ke kan iyakar Senegal da Mali, ya ce ƙauyen nasa ya yi hasarar fili mai yawa bayan da wani kamfanin ƙasar China ya je girku domin haƙar ma'adanai a yankin. Le village est là, ça fait plus de 100 ans, donc c'est l'espace là que... Kusan ƙarni guda ƙauyenmu yana aikin noma da kiwo da haƙar zinare. Muna yin komai a nan.
amma kamfanin China ya zo ya mamaye dukkanin filaye. An kyasta cewa kusan kashi 90 cikin 100 na zinarin da ake samarwa ana fitar da shi ne zuwa kasashen waje waɗanda suka hada da ƙasar Switzerland. Aikin haƙo zinarin na kamfanoni na taimakawa wajen gurɓata muhalli, hasali ma dai ruwan kogi wanda ba zai iya amfanar mazauna yankin ba da dabbobinsu har ma da wani aikin na daban. Mazauna yankin Faleme sun ce suna samun diya kaɗan, kuma kamfanonin haƙar ma'adanan ba sa samar da isassun ayyukan yi ga mazauna yankin. Muhammadi Dan Kafa, daraktan wani gidan rediyon karkara ne na garin Saraya, gundumar da ke kan iyaka da Mali. Nous sommes arrivés à un contexte où la jeunesse s'est sentie abandonnée. Mun shiga wani yanayi ne a cikin shekaru na baya-bayan nan, wato shekaru 3 na ƙarshe, inda matasa suke jin an yi watsi da su. Banda Saraya, a nan babu wani birni ko sashe ko wani ƙauye da ke da wutar lantarki. Jama'a suna ta tambaya, har ma suna da ra'ayin cewa gwamnatin ta rufe ido akan kokensu. Akwai wuraren da babu hanyar sadarwa na tarho. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Bayan mahaƙar ne Kolo Koba mafi girma a ƙasar Senegal, mahaƙar zinari ta Kedugu da ke kan iyaka da Mali da Gine na zaman ta biyu, wadda zinarin da akan haƙowa yana da yawa sosai a wannan yanki. Sai dai kare an ce ana biki a gidansu, ya ce magani a ƙas. Sama da kashi 70 cikin 100 na al'ummar yankin na yin rayuwa cikin talauci duk da arzikin da Allah ya huwa cewa yankin. Har ma gwamnatin na shirin ɗaukar mataki akan wannan mahaƙu saboda kiyaye bazuwar 'yan ta'adda, wataƙila ma a rufe su. Amadu Sega Keta shine mataimakin shugaban karamar hukumar ta Kedogo. Yan ta'adda suna amfani ne da yanayin guri. Misali, idan kuna da rashin aikin yi da yawa, idan jihar ba za ta iya biyan bukatun matasa ba, dan ta'adda mai biliyoyin kuɗi me zai iya yi? Idan ya nemo wa waɗannan matasa kuɗi, za ka iya sarrafa su? A'a, kuma wannan shine ma'anar gaba ɗaya. A yau shirin Senegal mai tasowa shine dole sai an kula da matasa, domin idan har aka bar su ba a kula da su ba, to babu shakka maƙiyinka zai zo ya kula da su. Idan kuma ya kula da su, makami ne a gare shi, ba ka iya yin komai. Har yanzu dai ƙasar Senegal na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin yammacin Afirka waɗanda suka tsira daga hare-haren 'yan ta'adda. Amma a baya-bayan nan gwamnatin ta fara nazari na ɗaukar matakai don yin rigakafi ga irin abin da kan iya faruwa a irin waɗannan mahaƙu da ke aikin haƙo zinare, inda tururuwar jama'a suke tattaruwa don samun alheri. To madalla da Abdulrahman Hassan, rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW, a dakace mu. A daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai farmaki a birnin Khan Yunus da ke kudancin Gaza, kungiyar Hamas da wasu kasashen yamma ke siffanta ta da kungiyar 'yan ta'adda. A karon farko ta bayyana wasu daga cikin dalilanta na kaddamar da waɗancan hare-haren da suka zama ummul aba'isin barkewar yakin da ke ci gaba da jawo asarar rayuka kan ziran na Gaza. Wakilinmu na kasashen wato Laraba Mahmud Yaya Azare na da ci gaban wannan rahoto daga birnin Alkahirar Masar. Ƙungiyar fafutukar kare Falasɗinawa ta Hamas ɗin da wasu ƙasashen yamma da Isra'ila ke siffanta ta da ƙungiyar 'yan ta'adda, ta ce harin bazatan da ta kai wa Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya kai ga halaka kimanin mutane 1,600 da kuma yin garkuwa da kimanin mutane 260, wani mataki ne da ya wajaba da ƙungiyar ta ɗauka da nufin kare al'ummata daga mamayar da Isra'ila ke musu ba ƙaƙƙautawa. Kuma hare-haren nata martani ne da ya dace na tinkarar dukkan kutungwilar da Isra'ila ke kulla wa al'ummar Falasɗinawa, a cewar rahoton da ƙungiyar ta wallafa a karan farko a yaren Turanci da Larabci.
inda a cikinsa ta ce idan har akwai wani rahoto na fararen hula to an yi hakan ne ba da gangan ba. Ismaila Haniya shugaban kungiyar Tamas a ƙetare ya yi ƙarin bayani kan wannan sabon rahoton. Naha ma'arakatun masiriyya. Ya ce wannan yaƙi ne da ya shafi makomar mu baki ɗaya. A daidai lokacin da Yahudawa ke ci gaba da shan alwashin share al'ummar Falasɗinawa daga doron ƙasa, game da hana kafuwar wata ƙasa wai ita ƙasar Falasɗinu. Yaƙi tsakanin Falasɗinawa da 'yan kama wuri zauna da mulkin mallaka bai fara daga ran 7 ga watan Oktoba kaɗai ba, ya fara ne tun kusan shekaru 105 ɗin da suka gabata, daga ciki har da shekaru 30 na mulkin mallakan Birtaniya da taiwa al'ummar Falasɗinawa, game da shekaru 77 na Yahudawa masu matsanancin ra'ayin Yahudanci, waɗanda ke da aƙidar 'yan Nazi a wannan zamanin namu. Wa bainan naziyyin aljudud. A ranar 24 ga watan Oktoban bara ne da yi, wato 'yan kwanaki bayan da Isra'ila ta kaddamar da hare-haren ɗaukar fansa kan zirin Gaza, waɗanda zuwa yanzu suka kai ga halaka kimanin mutane fiye da 25,000 da ragargaza zirin na Gaza baki ɗaya. A wancan lokacin an jiyo sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shi ma na yi wa ƙungiyar ta Hamas irin wannan hanzarin da take a yau, wanda ya matukar fusata Isra'ila har ta nemi da ya yi murabus. It is important to also recognize the attacks by Hamas did not happen in a vacuum. Yana da matukar muhimmanci mu gane cewa ba fa a banza kungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila hare-haren nan ba. Ta yi hakan ne bayan da ta ga irin ɗanyen aikin da mulkin mallaka na mamayar Isra'ila ke tafkawa al'ummarta. A tsawon shekaru 56 da suka gabata, yadda aka kwace musu yankunansu, aka killace su, aka kuma karya tattalin arzikinsu, duk kuma wata kafar da za su bi don su fice daga cikin mummunan bala'in da suke ciki ta hanyar amfani da matakan lallami da siyasa an toshe musu. Their hopes for a political solution to their plight have been vanishing. A ƙarshen mako ne dai aka yi ta samun takun saƙa tsakanin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da babban kawarsa Amurka bayan da ya fito karara bayan jama'a ya wani bayanin da ya bayyana cewa ba zai taɓa bari a kafa wata ƙasa wai ita ƙasar Falasɗinu a yankin baki ɗayansa ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa daga birnin Alƙahiran Masar. To madalla daga ƙasashen Larabawa sai kuma nan Jamus. Kwanakin ƙarshen makon da ya gabata sun yi matukar ɗaukar hankali a faɗin ƙasar Jamus sakamakon girman zanga-zangar da dubban mutane suka gudanar domin nuna adawa da manufofin jam'iyyar AfD ta masu aƙidar kyamar baƙi. Zanga-zangar dai ta karaɗe manyan birane na ƙasar ta Jamus. Muntaka Hiwa ya haɗa mana rahoto akan wannan batu. Sama da mutum miliyan 1.400 ne suka fito domin gudanar da zanga-zangar adawa da jam'iyyar AfD. Zanga-zangar da ta yi kamari a ranakun ƙarshe na makon na jiya. Fitowar wani rahoton bincike na kwakwaf wanda ya bayyana wani taro da 'ya'yan jam'iyyar ta masu ra'ayin raba Jamus da baki suka yi, musamman cikin watan Nuwamba, ita ce ta ankarar da mutane a faɗin Jamus. Rahoton ya nunar da cewa waɗanda suka halarci taron, wanda aka yi a yankin Potsdam da ke wajen birnin Berlin, sun tsara yadda za a mai da baki da gwamnati ta baiwa mafaka a ƙasar, da ma sauran waɗanda ba Jamusawa ba, ciki har da waɗanda ke da shaidar zama ɗan ƙasa zuwa ƙasashensu na asali. A ranar 10 ga wannan wata na Janairu ne dai cibiyar bincike ta Corrective ta fitar da rahoton na bincike na kwakwaf, rahoton kuma da ya harzuka Jamusawa. Wurare sama da 100 ne masu boron adawa da jam'iyyar AfD suka hallara a cikinsu, kuma 'yan sandan tarayyar Jamus sun ce an samu kimanin mutum 100,000 waɗanda suka kasance a harabar majalisar dokoki ta Bundestag wadda ke a Berlin kaɗai. Boron ya kuma ci gaba a sauran manyan birane irin su Munich da Frankfurt da birnin Cologne da sauran waɗansunsu da dama. Akwai ma wasu birane irin su Dresden da Chemnitz da ma Cottbus waɗanda ke a gabashin ƙasar da duk suka tsara bin sahu. Cikar kwari da aka yi a birnin Munich alal ga misali ya mai kai ga wasu janyewa inda suka bazu zuwa wasu wuraren.
Ga ma wasu daga cikin masu zanga-zangar da ke magana. I love Germany and I moved to Germany in the Ya ce ina ƙaunar Jamus kuma na dawo cikin wannan ƙasar ne tun a shekarun 1990. Abinda ke faruwa a yanzu AfD ce ba kuma manufar Jamus ba. Na zo da kyakkyawar manufa ina kuma takaicin wannan abu da ke faruwa. Wannan na cewa koran mutane me hakan yake nufi. Ai mu ma da kanmu a baya mun gujewa aƙidun 'yan Nazi. Ba na son wannan aƙida mai kama da wancan. Aƙidar kuwa da 'yan siyasa su ne ke ruruta ta. Adalci nake so ga kowa. Ich will eine soziale Gerechtigkeit. Shi ma wannan mai boren wanda ya ce a kira shi da suna Martins cewa yake yi. Es ist mir vor allem wichtig, weil ich das Gefühl Fitowar na da muhimmanci a gare ni saboda ji nake kamar kokari ake yi a dawo da aƙidun 'yan Nazi na baya. To lalle ya kamata mutane su yi amfani da 'yan siyasa masu sassaucin ra'ayi ba kuma waɗanda ke tsanantawa mutane ba. Tabbas ba mu ƙaunar wannan aƙida. Ita ma da ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock a lokacin wani jawabin da ta gabatar a taron jam'iyyarta ta masu rajin kare muhalli ta yi bayanin cewa dole ne Jamus ta tsaya ga karfafa demokradiyya ko mai rintsi. Baerbock ta kuma yaba tsayuwar da masu zanga-zangar adawa da akidun 'yan jam'iyyarta AfD suka yi waɗanda suka karaɗe ƙanana da sauran manya na birane na Jamus ɗin.